gaskiyar magana akan jaruma Rahma Sadau a Dubai. Fitacciyar jaruman nan ta masana'antar Kannywood wato Rahma Sadau dai an same ta cikin hotuna da bidiyoyi a ƙasa ta Dubai. Su dai wannan jarumai na Kannywood haɗi da Rahma Sadau sun fita wannan ƙasa ne domin yawon buɗe ido da shakatawa, inda aka ga fitattun hotunan su haɗi da bidiyoyinsu a can ƙasar ta Dubai, inda suka ce sun je hutun ƙarshen shekara ne, sai dai har yanzu ɗaya daga cikinsu ba a samu dawowarta ba. Dukkansu suna can tare suna hola duniyarsu, suna cin karansu da tsinke. Wannan salo nasu ko mu ce take nasu shine ake kira da on Dubai. Ku biyo tashar mu ta Hausanet TV don ci gaba da kallon zafafa hotunan da Rahma Sadau ta saki a ƙasar ta Dubai. Mun gode da kasancewa tare da mu. Muna roƙonka da idan baka yi mana liking ba ko subscribe da ka danna mana Hausanet TV. Mun gode.